Allah sa gama na da sun sha. To marafa Allah taimake ka ina wani ranka yake. kana ta da amuna da waya me yake faruwa ne, waye zai mutu waye zai rayu? Allah taimake ka. Allah ka gaya mun. Ake yi wanda kwanan sai kare zai mutu, wanda yake da nisan kwana kuma zai ci gaba da rayuwa. To ina ce kana faɗa min wanda zai mutu din ne kai shi yasa kake ta waya. Don ina da rai in ɗauko daga library ɗina ko daga akwatin ruwan bashi. Kar ya mutu. Allah taimake ka ba haka bane. To menene don Allah? Allah kana tsammanin waya da abin wasa ne kawai bata lokaci ina ta yi? A'a ba haka bane, ba na tsammani. To menene me kake so faɗa min don Allah? Abin da yake faruwa ranka na farko dai an ban mata. Ina farin ciki na faɗa maka. Na farko ke. To marafa. In an baka mata sai in bar aiki dole sai na saurari an baka mata? A'a ai wai faɗa maka zan yi ranka a ce addu'a da fatan alkhairi. Ba limamin jiya ɗaya ne ka gaya min zan gaya masa ya ta maka addu'a. Allah taimake ka. Allah taimake ka. To shi kenan, in dai shi kenan to na ji. To wannan ne na farko kenan. Na biyu kuma fitini da nake yi. Na me? Na magana da nairan nan ta aiki ranka yi. Ai na gaya maka ni ba zan samu maka aiki ba, ban iya ba, ban san yadda ake samun aiki ba. Kuma ba aiki na bane don ina sanatan ka. Ka ce kuma zo nema maka aiki. Ai na faɗa maka turan nan. Ka faɗa. To ranar jiya ma da dare kana ta kira na wazirin giya ɗaya ya zo nan da shi da wasu alkalai. Judges na court of abin nan FCT High Court. Sun zo na ce masa don Allah in ka je ka nemi wannan mutumin a giya ɗaya ka ja kunan shi. Ya za ki ta min waya haka sai ka ce duniya za ta tashi. Ya neme ni ke na ranka ya ɗaya mun kunne? Na ce masa ba, ka san wazirin giya ɗin ko? Ni ba ɗan giya ɗan bane ranka ya ni ɗan haifaffen cikin azare ne. To. Ina ga baka ji da kyau bane ranar da nake faɗa maka. To kila ban ji ka amma ko kai ɗan cikin azare ne? To wani hujja ne kake da shi da za ka yi min wannan don Allah don Allah. Ziran ka inda kira da nake yi mai gaisuwa da fatan alkhairi ne. To don Allah ka duba mana. Na farko dai ni ba sa'an ka ba. Amma ranka na biyu kana ganin arhana ne don ni kawai zababbe ne. Ba haka bane ranka ya kai ba arha bane ranka. To menene in ba arha ba? A'a wallahi ba arha bane. In aka ce kai arha ne kuma mutum ce ne faɗa kawai. Ni ina son don Allah ku san sa'o'inku ku san kuma wanda suka fi ku. Amma ranka kiran kafa da nake ranka gaishe ka nake maka fatan alkhairi ba wani abu na faɗa ba sai wacce magana ne da na faɗa maka ta aiki kashe ba zai yi wani tuna maka yanzu ranka sai nake kallon to tunda na har a shahar ka tuna na ce ba zai yiwu ba kuma yanzu kuma ka sake kai ta buga waya don ka gaya min dai maganan aiki da yar yanzu bayan na ce maka ba zai yiwu ba. To ranka ana gaya ma wani sabon information kuma nace maka an ban mata wanda wannan magana ba mai ba kafin nan ne daga baya ne aka yi. To wai don Allah zan tambaye ka. In ka ce min an baka mata, ni wane ne ɗinka ne? Kai shugabana ne kuma wakili na ne. To, akwai sarkin Katagun shine shugabanmu ka je ka gaya masa. To, kai kuma wakili ne yayi. Yawwa, to maganan kenan ko? Don an zaɓe ni, to don Allah na roƙe kan in na sake neman zaɓe kar ka zaɓe ni. Ha, wajen maganan banza ne wannan. Kai bai kamata ranka ya ɓaci a wannan maganar da muke da. Ya bare na ba zai ɓaci ba. Ya za ku ɗauki zaɓe kamar sayan mutum kuka mai da shi bawan ku. Yanzu ranka idan na kira ka na maka maganar aiki ko fa baka wakilta na ranka na kira ka na maka maganar aiki bai kamata ranka ya ɓaci ba saboda girman ka. Raina zai ɓaci don ni ba sa'an ka bane kar ka mai da ni daidai da kai sa'an ka na girme ka ta kowane hali. Ranka yanzu anan ban kai wani tsaurin ido ko wata magana da na faɗa wanda ya kamata a ce ta ɓata maka da ranka amma ka yi haƙuri. To na yi. Ka yi haƙuri. To na yi haƙuri. Kuma ranka magana ta ƙarshe da faɗa maka. Ni mai biyayya ne a mutanen da suka fi ni wanda nake tare da su ma wanda ba su fi ni ba ma nakan bi su daidai ruwa daidai tsaki. To insha Allah ta'ala tunda kiranka da nake gaishe ka ranka kamar na fahimci cewa ba ka jin daɗin hakan. Ba na jin daɗi. Alhamdulillah bai kamata na ci gaba da uzura maka ba. Wakilci ne da kake mana
wannan nauyi ne wannan Allah ya dora maka kuma nauyin da ne kuma ina kokarin in sauke gwargwadon ikon da Allah ya bani to ubangiji Allah ya baka iko ni dai kiran da ina ta kokarin in sauke kuma nauyin da aka dora Allah ya dora min na wakilci bai hada da auren mutane ko aikin su ba, bai hada da wannan. Amma ranka yade shi ma wani yana daga ciki fa saboda baya ciki wallahi yana ciki ranka. A kai karkai rantsuwar banza in kai musulmi ne kul baya ciki. Idan kai kana wakilta na an ka ban aiki shine laifi kenan. Oh, in ina wakiltar ka dole kuma in za ka yi aure sai in je in yi maka alwali ko wani abu. A ji ban ce kamar alwali ba, akwai bakwanuna da kawune na. Ni na faɗa maka da tafiya na fatan alkhairi. Fatan alkhairi ko ba laifi bane. To fatan alkhairi yanzu duk mutanen da suke cikin azare da malamai da menene addu'a kam ai ba sai an biya kuɗi ba ake yi. Yanzu kai ina janye maganar aiki, ina janye maganar mata da aka bani. Wannan mutane da yawa wanda nake da abin nan da su sun min addu'a. To alhamdulillah ni ma na ce zan maka addu'a. Ina ganin kamar ni din kamar ko na faɗa maka ba laifi bane ba amma to da na faɗa ni ina ganin laifi ne tunda yake ai kafin a zaɓe ni wakili ai baka san ni ba ni ma ban san ka ba. Ni na san ka kai ne baka san ni ba. To in kai ka san ni dole ne ka san ni don na daɗe a azare kuma an san ni da yawa. Da aka haife ka ka tashi ka ganni ne saboda ka za ka san ni amma ni ba zan san ka ba. Jiran kai yanzu dai zance ya kare insha Allah ya kare kamar yadda na faɗa maka insha Allah kamar yadda nake kiran ka har ka gani fi har kake faɗa wa ya ɗaya to na gaya maka insha Allah ta'ala ba za ka ƙara da'a ta mutum da mutum kana yi ne da daidanka. Ni ran ka yade ba fa wani abu nake kiran ka na faɗa maka mara daɗi ba. To sai an jima yanzu ina da aiki.